kuke gani ake maraba da zuwan shi nan ba kowa bane, ba gwamna bane, ba shugaban ƙasa bane, ba wani mai mukami bane a Najeriya. Dan adam ne kamar ni da ku, mutum ne dan ƙasa mai kishin ƙasarsa, mai kishin al'umma, ko kai musulmi ko kai krista, ko kai dan kudu ko kai dan arewa. Wannan shine mutum guda ɗaya wanda ya tsaya gyaran makarantu yana kan damuwan talakawa, gyaran asibiti yana nan, ya tsaya kan kwato 'yancin talakawa, bohol yana nan, ya sadakar da rayuwarsa, taimakon al'umma, makaranta yara ya ba su scholarship din yafi a irin zai je. To wanda ya samu za mu iya samu wani mutum guda ɗaya irin wa'annan a arewa. Rashin lafiya yana nan, ba ma kishin arewa ne, gyaran makarantu, ba ma kishin tsaya a nan ba, har karfin shi yake amfani da mutum ɗaya ya zama musu kashi a wuyan wata zai tare da kudu har arewa ba inda baya sa kashi a yi gyara. To me yasa mu ba za mu samu irin wannan a kwashe bola a yi shara? Wannan shi ake ya koyi ji aka ce good citizen, ga kaɗan daga cikin wannan shi ake nufi da ɗan gwagwarmayan ƙasa. Wannan mutumin inda za a same shi guda ɗaya a arewa, to da Najeriya ta canza. Amma mu 'yan arewa ba mu da abin da za mu yi alfahari da shi. Wai a ce gashi nan wa'annan celebrity mu suna nan suna mana fighting a ta nan ko ta can, babu shi. Iya inda za a gansu ko a ji su sai inda za su zo su yaudari mutane, su sa a yi zaɓe a zaɓi wanda su suke so, sun san kuma wannan mutumin iya su kawai kansu kawai suka sani. Ku zama masu kishin ƙasa. Ga kaɗan daga cikin ayyukan da yake yi. I have insomnia. If I'm not drunk or I can't sleep. So the Saturday I drank and like it wasn't working, but I needed to be high enough so I could sleep. My eyes were tired but I couldn't sleep. I slept around 6 a.m. and around 9 I heard knocking on my door. I thought maybe it's one of my neighbors because it's Sunday morning. Most of them would have gone to church. Maybe one of them wants to ask for something or something like that. About to experience our school environment. Yeah. So we'll go walk on this walk away now. Where the people are in charge. Okay, you can I need a